An gayyato ni in ziyarci wannan wajen washi Space Lab. Amma dai ina tsoro ka ƙara tura ni wajen aljanna. Assalamu alaikum jama'a, sunana Aisha mai Kano. Ku zo ku taya ni gani. Okay. 你好。这边可以吗？泡泡。慢摇。这边。谢谢。需要宝宝饮吗？ Top. Wannan zurmi keken abin kuma fa na menene? Iya yi iri-iri a ƙasar nan. Ina ƙoƙarin zaɓar abincin da za a kawo min ne. Sun tsara abin da sauƙi ta yadda za ka ga abin da kake so ka sanya in ma yaro ka zo da shi. Komai da komai dai gashi nan cikin sauƙi. Na saba zuwa gidajen abinci amma dai wannan ya fice min daban saboda har yanzu ban gama gane kanshi ba. Ga dai wasu pipe nan sai ka ce gidan plumber. Ba sai ina aka dusa ba. Su kuma ga inda ake sakala su dan ketchup ne da gishiri da dan yaji. Ina zaune kawai naji an fara jijjige min teburi. A yanzu abincin sai ya gama yawon duniya sannan zai iso? Ni kam na bi shi da kallo. To ni na san ba ni kaɗai nake karanci ba su kansu ɗauka suke ya za a ka ga abinci yana wani walolowa yana nema ya silalo maka wasa kai. Sai da ya gama yawon duniyar shi tukunna ya iso waje na. To barka da isuwa ya ake ɗauka ma tukunna. Yau wani da in ce a rufe yake in ba haka ba ai. Tuni za a yi wanka da shi a wajen. A to ya ake ya koma abin? Na za a danna ko? Ina danna ake danna. To fa. Au shi ne ni na buɗe kwalitin a can. Ya dai buɗe ba yadda na yi. Ok, wannan ma nawa ne. Ok, wannan fish cakes ke kiran shi. Kifi ne ake mai yan dabaru da saddabaru. Ina son dankali, ina son kuɓewa, amma dai ban taɓa ganin inda aka haɗa dankali da kuɓewa a waje ɗaya ba. Gashi kuɓewar ma dai kaman bata dahu sosai ba gaskiya. Gaskiya dai wannan haɗin ba zai yi ba, gwanda ka ci kowanne daban-daban. Soyayyar dankali ne, amma kuma sai aka haɗa shi da ɗanyar kuɓewa. Ni dai kam a nan Najeriya ta fito fili, dankali na kaɗai zan tsame in ci. Gaskiya dai wannan bari in sa hannu na. Kar ƙaƙalan yayi yawa. Wannan suna kiran shi da fish cake amma tsokar kifi ce aka naɗe a cikin fulawa ko kuma in ce garin biredi aka soya. Ɗanɗanon shi yana da ɗanɗanon gishiri da zaƙi a haɗe. Wannan yayi daɗi. Ga wani kuma shi ma mai kawo abincin nan. To ta aka zai gane inda ya kamata ya tsaya.
a na ƙauyanci na yake. Shin menene ra'ayinku game da yawon duniyar da abinci na gama yi kafin ya ƙaraso wajena? Ku rubuta min a comment.